Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku gabatarwa akan Pi Chain Mall, wato kasuwa ta duniya wacce za a fara hada-hada ta siye da siyarwa a cikin Pi, wanda duk wanda Allah ya sa yana da rabo ya mallaki wannan coins na Pi. So insha Allahu 25 ga wannan wata za a buɗe kasuwa, inda a wannan kasuwa duk mutum kowa zai iya siyan duk abin da mutum yake so insha Allahu zai same shi a wannan kasuwa kuma zai siye shi. Kamar yadda kuka sani wannan kasuwa dai ta Pi Chain Mall kasuwa ce ta China wacce ake hada-hada, wanda suna siyar da abubuwa da yawa, kusan duk wani abu da kake so insha Allahu za ka same shi a cikin wannan kasuwa. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana lakin, saboda lakin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane. So kamar yadda aka saba, idan mutum zai shiga cikin wato Pi browser ɗinsa, inda ta nan za mu shiga mu nuna muku wajen Pi Chain Mall ɗin nan, wanda insha Allahu a cikin wannan wata 25 ga wata za a buɗe wannan kasuwa a fara hada-hada. So da farko idan mutum ya shigo ta cikin wato Pi ɗinsa, in yana so zai shiga ta nan, ko kuma mutum ya shiga ta cikin Pi browser. So yanzu tunda muna cikin Pi ɗin, bari mu shiga ta nan, sai mu taɓa nan gurin da kuke gani. So gashi nan inda aka rubuta wato home mainnet da kuma Pi browser, kawai sai mu taɓa nan gurin wato wajen da aka rubuta Pi browser. Gashi nan na taɓa Pi browser. So bayan mun taɓa Pi browser ɗinmu, ga guri na a ƙasa inda aka rubuta sign into Pi browser. So dama already mun riga mun yi installing ɗinta, sai mutum ya tabbatar cewa yana da Pi browser akan wayarsa, sannan zai shiga ta nan gurin sai ya shiga cikin Pi browser ɗin. So bari mu shiga sign into Pi browser. So gashi nan na taɓa zai shiga, za mu yi sign a cikin Pi browser ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yauwa gashi nan Pi browser ɗinmu tana ƙoƙarin buɗewa. So gashi nan tana satin za ta buɗe mana, kamar yadda aka saba za ku ga abubuwan da suke a cikin Pi browser. Yauwa gashi nan Pi browser ɗinmu ta buɗe, za ku ga daman in ta buɗe mana kamar haka, ga gurin chat nan, wato chat Pi, sai kuma wallet Pi, sai kuma wato brainstorm Pi, sai kuma mind Pi, sai blockchain Pi, sai develop Pi, sai kuma na ƙasa wato wajen KYC inda aka rubuta kyc.pi. So waɗannan su ne abubuwan da suke a ciki. So mu yanzu muna so ne za mu shiga cikin wato Pi Chain Mall. So kawai abin da mutum zai yi, daga sama nan gurin inda ake satin ɗin nan, sai mutum ya shiga nan sai ya goge wannan rubutu da yake ciki, kamar yadda kuke gani gashi na goge shi. Kawai sai mutum ya rubuta pichainmall.com. So bayan mutum ya rubuta wato pichainmall.com kamar yadda kuke gani a haɗe, kawai sai mutum ya taɓa enter ɗin nan ta cikin wayarsa. Gashi nan na taɓa nan gurin da aka rubuta enter. So gashi nan yana loading, gashi nan insha Allahu Pi Chain Mall zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. Yawa gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan ita ce kasuwa ta Pi Chain Mall, wacce a cikinta ne za a yi hada-hada. Insha Allahu akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu yi muku bidiyo a kai, saboda mu nuna wa mutane yadda za su sayi kaya a cikin wannan kasuwa, saboda akwai abubuwa da dama wanda mutum yana buƙatar a nuna mai yadda zai yi su. So insha Allahu za mu bincika mu gaggano muku yadda mutum zai yi ya sai duk wani abu da yake son siya. So idan mutum ya buɗe za ta kawo mai kamar haka, za ku ga abubuwa nan a ƙasa, kamar nan gurin za ku ga home, ga store, ga wani nan, duk dai ga su nan, ga information nan, ga kuma account nan. So da farko abin da mutum zai yi, kun ga nan a cikin home ne, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta wato nan gurin da aka rubuta account. So da mutum ya taɓa shi, za ku ga sun ce mai sai ya yi login. So yanzu ba a fara yin login ba, saboda sai 25 ga wata sannan za su ba wa mutane dama sai su shiga sai su yi login. So da fara idan mutum ya zo nan gurin, so nan gurin shine inda mutum zai yi login. In mutum ya yi login sai ya shigar da wato information ɗinsa na Pi, wato in ka shiga nan gurin sai ka sa wato login detail ɗinka na Pi. In mutum ya shiga ya sa login detail ɗinsa na Pi, shikenan zai buɗe mai, zai dawo mai kamar haka, sannan zai ba wa mutum dama ya ci gaba da duk wani abu da yake so ya yi a cikin ita wannan kasuwa. Sai kuma nan gurin wato wajen saita language ne.
idan mutum yana so ya shiga tasa ya ga ta kawo mai wani language wato wani yaren ko na Chinanci ko na wani yare dai daban, so in mutum ya taɓa wannan ɗan alamar zai ga inda zai shiga sai ya canza yaren da yake so, sai ya sa English sai ko kuma mutum ya sa wani yare da yake so wanda zai ga yarurrukan da ake amfani da su a ita wannan kasuwa ta wato Paychem Mall, so zai iya canzawa. So daga nan sama kuma wajen ɗige-ɗigen nan shi kuma waje ne wanda mutum zai ga wato nan gurin kamar wato ko in ce privacy ne da policy da kuma terms and condition na ita wannan kasuwa. So yana da kyau mutum ya shigo ya karanta, zai ga bayani akan ita wannan kasuwa ta Paychem Mall. So sai kuma waɗannan abubuwa za ku ga nan wasu gashi na an rubuta wato medials, so abubuwa ne waɗanda yanzu duk in muka shiga bari ku ga in taɓa shi za ku ga sun ce mana sai mun yi login. So abubuwan da yawa duk ba za mu iya shiga ba yanzu sabida sai an buɗe kasuwa tukunna sai mutum ya shiga ya login, kamar yadda na nuna muku nan gurin shine gurin login, sai mutum ya shigo nan gurin ya yi login sannan zai samu access na su waɗannan abubuwan. So ga su nan dai abubuwan da suke a yanzu available, ko ga wajen wato ko in ce wajen cart inda mutum zai yi adin ɗin kayan da yake so zai siya. Nan kuma wajen pending ne idan mutum ya sai kaya ba a turo mai ba, nan kuma wajen shipping ne wato idan kayanka sun to, sai kuma nan unrated. So akwai abubuwa da yawa wanda in dai aka buɗe kasuwa insha Allah duk za mu nuna muku yadda mutum zai shiga ya sai kayayyaki a ita wannan kasuwa. So musamman idan mutane ko in ce waɗanda suka san yadda ake amfani da su AliExpress ko kuma irin su Jumia, irin su Kongo, so duka irin waɗannan abubuwa da ake siyarwa, sannan kuma da yadda ake shiga cikinsu a yi siyayya, mutum ya sa details ɗinsa da information da dai abubuwa da dama, to duk kusan irin waɗannan ne a cikin ita wannan kasuwa. So ga gurin shop nan, ga gurin order nan, ga gurin shipping nan, ga kuma after sales nan. So akwai abubuwa da yawa wanda za ku ga duk ga su nan amma ba za mu samu damar shiga ba sabida ba mu shiga mun yi login ba. Sai kuma nan gurin da aka rubuta wato Paychem Mall wato user agreement, so shi ma in mutum ya shiga, so shi ma kun ga ba za mu iya shiga ba sabida ba mu yi login ba. So ga su nan dai abubuwa ne da yawa wanda insha Allahu idan aka buɗe kasuwa za mu yi wa mutane bidiyo mu nuna musu yanda ake shiga a yi siyayya a ita wannan kasuwa ta Paychem Mall. So bari mu dakata da bidiyon sabida kar ya tsayi tunda mun ce introduction ne. So duk lokacin da aka buɗe kasuwa insha Allahu za mu tsaya za mu duba sosai mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai shiga cikin wannan kasuwa ya sai duk wani abu da yake so ya siya, da kuma sauran bayanai da ya kamata duk a ce mutum ya sani game da wannan kasuwa. Insha Allahu duk za mu yi muku bidiyo akan yadda mutane za su shiga su yi komai da komai a ita wannan kasuwa ta Paychem Mall. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku idan mutum sabu da a wannan channel tamu sai ya daure mana subscribing sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan kuma a yi mana sharing, a yi mana liking. Mun gode.